Basir zo mana. Kai mun waya ta shagon da wuri, sauri da Allah. Sauri. Labari da Allah ya waƙan nan da ni kana ji wadan samun ban da Allah. Wallahi ba zan tura ma ba. Ba ka tura mun ba? Wallahi ni ba zan tura ma. Waƙan? Waƙan ne ba za ka tura mun? Wallahi ba zan iya ba. Matsaloli su warware, zunubanmu a kankare, kada account ya sankare. Wai me ke faruwa ne? Waka bawan Allah nan wai dai tura mun yace bare tura mun waka ba waye shi Akan tura kan ne ka biyo shi da uka? Kai yanzu kawo wara tura masa. Kawo wai ta ka tura masa. Akan wa ukun kutsa fara mu kai kawo ta ka tura masa. Kawo tura ma. a wayan nawa ma inna lillahi. Basir zo mana. Kai mun waya ta shagon da wuri, sauri da Allah. Sauri. Ai na ba wa maman sir wayan nawa ya kai mu. No.